the only space go one of the space is Solomon Nima. Yeah, we saw more information we come on that list to do about shop. About senior. Yeah. Okay. Let's get Shemuka deliberate the Sarakai, the opinion leaders, the Manya, Mukai, Mintish, who will come out. No. Tundama, the Mukafara Binga, Uncle Kau Shower Gamida, Green, the Kuma, Uncle Watch Old ACC, Casa, Old City, Casa, Kanasho, Ura Madera. Look, I'm deliberate some time ago, come platform. Yeah, die young yard anymore. No space, no sun coming clear in the evening. Because I don't get issues, you want none, and I should have got one issues. You should look at the left wing and come. Who that are buyer, private investor? Bam the issue. Ama, young man, the issue in the community, the benefits. Tunaga, Shinanga, Chukka City. Why not I is Kuma at the same time? Kuma, young Daki and Fanny the Shems in Kuma. Is a man who knock one another. In a different way. Oh, okay. Can I understand? Lorry station ni Murai Mukina. My rolling station come on streets in Gaduka. I check who was going. At the same time, my Waduri, the Yanda Chan Fanida Shinga, social center. Normally, social center, CDR, Nani, Lokachina, CDR, is like a social center. I'm sure sooner CDR over. And it's a community place in Aki and Fanida. At the same time, more now, but I know that I have chance for this. I'm another issue. I'm about when you show purpose for key memos. Yes, Elijah, I'm about when you come with high stores, community with chance for me. I'm be out of it in the mama. Can you? We got bad ideas. We got gag idea, mama. We have to do it. We have to diplomatically. Even that letter, because I know Musa Saki letter, the way the tone should go down, you know. Let's get out of Sarakesh Muka decide as I am better. The best the Muka come out in the Muna full come on. Are you the latent Sarakai first? Muka watch. It's clear come on. It's the community concerned that Nima HK, Kawash Assemblyman, Sarakesh Musan. It's all of us. Shemuka decide come on. Ajida she mumba the letter. Nyansu at the same time request Mugamu as owner a Jojo. Nsu be sooner the plan. What are you plan Sukideshi? What and what and what ni ikichiki so would that wada yo muna nan wubiya ramu jiko kimus vosu zagimu kusa blame for such mu kwana dani Muna the so many things in that abwe faru. The yo and as I give Muna ya nim kura for nim and come over to Muzi, but yo ni ma chest titi I can sell the Bam the one uri and was ankure mu nima police station, just like that. You know, it's so simple. But for the bank ma be nima mki so ya daish. Just like the same thing come in the cow could be packing in any money. As long as we can buy a book, and you pack, you have to book and say, and that is about what you can do benefit. But what does that say, Jack? That's so simple. That's, of course. Hey, Sir, Nasan Kamu came and kind of played a major role in this. Dual role as a Seriki and then as a PR. May get his own character. Laudable idea because naturally Naka Aka upgrade one now as if it's ma ya jara. You know, ya upgrade. Jara wajum ma. I'm a saki cut my own space. That junior cinema cool. Naka Polish down. What's the situation with it when and I'm gonna come on Magana down. I usually Magana come back to letter down environment in the CDR. And I'm going to get a boy, but in Dunia cinema, wouldn't answer already. Okay. Answer Ampa when he went soon, Kerasun, and she am answer Ampa when he Babon Mukuda. So, Enzo Akanga, Baustash Aichiba, Gara Nama, Maganama, Ndiai, Ajay Mus Magana Kandazai, so Naya, Adama, wouldn't Nanduka, Ayabuda.
ya zamana kaman an tunsayar amma dai indai suya kuma duka shani ne yeah of course domin yazo haka aikin da za a yi da normally na ce assembly ko suwa suka bayar wurin nan inda su suyen su yi ma ya fi da su list domin suka list din nan yanzu haka sun list sun ba wani suna ganin ko su sun karbi kudi ko da ma su ba su nan wata rana su sun ci amfani amma yanzu aka use kudin gari in za a yi stores nan kaman kana youth leader ce a yi stores kasa tunda dai su rayin su kenan a yi stores ba reject ba a yi social center a yi park na kai waɗannan dukan ya zamana kaman government ya yi shekaru da dama ba cewa kaman at least an ba wa kowa abin da still nan na community amma su suna da wani different idea domin abin da ya sa na ce different idea domin da za su yi mu mun ji shi ne kaman Fulani talla amma da muka tambi waɗansu manya ma ba su sani ba shi da aka ce za a zana letter sannan wurin da muka gaya musu suka tambaya sannan suka ce kaman eh gaskiya ne even da abin gan da injiniya ya zo ya abin da komi da komi that means da ana zamne kawai za a zo a gan ana yi ka gani domin shi normally nan ka ga muna da leaders amma ba mu da leaders abin da sa ce kaman muna da leaders kowane leader ya zo yana bidan shi ya benefit ko shi kafin shi ya wuce ya samu abin da zai bar da kaman family ko zai bar da kai shi amma bi tunani kaman mutanen da ya zo ya ya leading sun nan su ma mutane ne kaman shi domin shi abin da ake yin ga duka in ba mun tashi mun saya ba ya zo ya kai one time mun tashi domin mu yi kwana mun tashi kwana an sayar da nima sayar da nima da nike ce maka kaman wurin nan last chance mu kenan yanzu ba mu da wani feeling da ya saura a sayar kaman kan da Ayuf da ya ce yanzu haka ka duba park yau nima first in aka tashi Saturday Sunday ana zuwa park even lokacin da mu muka tashi muna abin buga ball da safe 6 o'clock working day akwai masu buga ball suka 6 to 8 suka tashi from 8 to 10 10 to 12 sannan kowa ya wasi domin yana bari samaru na muna samu wurin zuwa da abin da suke yi Saturday and Sunday in kai wanka za ka fara domin shi ya sa mutane da yawa ba su iya kaman ana sayawa ghetto ana yi kowa na wurin to yanzu haka ga ba wannan to wani tunani muka yi tunda wannan ya fita hannunmu cikin me yaran mu suke ba mu tunani wannan mu dai muna tunani yanzu haka magana da nake ce maka ga wurin da aka yi abin a polyclinic sabo bayan shi yanzu haka ga ana kurin fita sun wuri wanda sai wani government to yanzu dai zaman na government nan ku kun rasa kaman kowane time abinda ku kuke so za ku yi ba ku consult mutane cikin gari yanzu fita sun da ke wurin aka kore su suka kaman yawa kan mun fita lori na akwai abin da ke damu da muka fita na muka je na je wurin na je na park youth leader shi ma ya zo wai wani abu ya samu lori shi ya zo park yanzu in ka duba in ba su wurin nan in ba kanda za ka ba ko ka je a salon down ko wani wuri na za ka kuma nima da kake ganin ga gari ne da Allah ya sa albarka ciki yau in ka bar nima in ka je Newton ka je pig farm ka je ina ne abinci ba ka yi tasiri amma nima mutanen Newton Allah ji ko ina suka tazo suka zo nima ya ci abinci mai kyau cikin sauki amma abincin da zai ci nima mu doke shi kaman 10 gana ko 15 gana wani wuri sha biya 50 gana ko 60 to gana mutane nawa ke yi use 50 gana ka abinci ba tambayan wannan domin shi ka duba nima akwai albarka amma mu no ki sun mu collapse gari domin wani bai damu ba yana gani kamar bara abin da zai kuma baki su muna yau domin shi ya sa in ana yi ma yan garin ba gani shi that is the point amma yanzu abin da ake yin nan muna so nima duka kowa ya ga kamar wurin nan bai kamata a doki a yi abin da ake so ba stores an yayi stores amma ai muna abin da muke so domin aka yi station at least lori kan da ke park nan ga kowa bin kowa ya je park wurin nan ta mu shi kai lori ya fito lori ya zama na sauki kuma wurin nan da kanshi akwai body body nan at least yanzu za a zo a yi stores kare wurin nan manyan lori na juyawa wurin suna park wurin nan gaban stores ina amfani stores
car zo ka bude business baban lori ya za park 2 days 3 days shi zaka ga sai kai domin shi dukan nan abinda akwai kenan amma cikin